Ba kake dariya ne? Ba kake dariya? Aka dinga wallahi. Kai, ai nan banganin kanan wani buke da kai nan ta gina bata shiga bane. Rainan shayin da wainar kwai. Mazaje. Kai laku. Allah daga da Allah. Da sha bukina. Allah ne. Yawa. Wani cire maku. Cire. Ai an da mani. Wai kai ni kana ban mamaki ba. Kai na ni ne. Daga na bushe nan ya ce na Allah. Ba ka san abin da Allah ya je ba. Dama yana yi ne. Waye ni? To a kauye wannan buhu ne ga gare mu dauka. Allah tana wannan aikin banka. Mazaje. Bari ga mai kuka. Bari ga biski. Za ku yi lissafi. Abu shi wannan lakun guda 60 yayi. Yaro kenan. Mu waye sai over 100 sama da 100 mu zamu. Allah. To jira mana. Mazaje. Yawa. Maza. Haka maza. Mazaje. Gaba ɗaya tsikar kai na ta tayi ni. Tsimi na ya zo. Mazaje. Mazaje. Tura mana. Tura mana. Come on maza. Mazaje. Muje. Maza. Nawa ne? Ai baka daga ba ko dai baka daga. Muje. To ya danne ni. Malaku. Mazaje. Ku dauke mu. Ni baka ma. Kan da ku. Daga mana. Bare da kuma dan Allah ku daga mu. Mazaje. Mazaje, an tawo daga ƙauye an ce mana ƙarfi ne da shi kuma shi ne za ka yi wannan za kake ta wannan fara ihu? Ha ba kar ka bada maza mana. Warkice. Mazaje. Kiwon warki. Yar mutata. Kai ina mai gidan yake? Kai, ni baka san waye ni ba? Oga ke magana. Ina mai gidanku? Kai ni baka san waye bane. Ka zo da wata shege fuska kuyat da wani shege gemu waje latsatso. Kai! Subhanallahi. In ya zo ka gaya masa Alhaji Adamu ya zo lalle ya neme ni ko ta waya ne. Ka ji ko? La ahe mai ne uban mutum ma da Allah ga shege ma da zai wata magana. Dan waye kai banza ma gara po fan dabobi think ya kawai dabba ka da mana dabba ta
kana koran dabbobi dabbobi ne suke cin fulawa. okay da ka gane A ni ba da na isa. da ka gane Haba oga, haba dan uwarka cancer. Oh, easy. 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 Hey. Bai da imani ɗaya zuka. Allah yi muku abin da kuka yi mun. Ta Aljamani, Eh? me aka da wannan mutane? Haba. Ni ban ai yau na ga ifrit. Kamar su ba maraba. Ha, Ya Aljamani, eh? kai ko na taɓa ganin ifrito. Na taɓa ganin su lokacin na ƙauye. Na je roren gida. Na taɓa ganin shi. Na taɓa ganin shi. Ifritin? A zalimai. Sai sun sa jiki na ya laushi. Wai abokina, wayannan mutanen wa suke zuwa nema ne a nan gida? Wallahi kaga mutumin nan ya kai sati ɗaya kullum sai ya zo neman alhaji. Wannan mutumin ba shi da imani. Ba ku san shi ba? Ai wannan mutumin sharrinsa ya fi sharrin bakin maciji. Ka san shi ne? Waye bai san Alhaji Alawu ba? Ai wannan kashe mutum a gurin shi kamar kashe kiyashi ne. To Allah raba mu da shi. Ai kawai addu'a kenan.